بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الإنسان من نطفة أمشاج فجعله سميعا بصيرا وهداه النجدين منهم من اختار سعيرا ومنهم من سلك طريق الجنة والصلاة والسلام على أفضل من أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وأصحابه الذين كانوا له في حياة الدين معينا وظهيرا والذين لم يتخذوا في مجاهداتهم من دون الله وليا ولا نصيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد اللهم اجعل عملي صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. bayan haka muna sake yi ma 'yan uwa maza da mata manya da yara ko ina suke a zaune a wannan yankuna waɗanda gamayyan albobi na wannan rediyo na sarauniya yake kaiwa zuwa kunnensu a kusa ko a nesa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mun waye gari lafiya cikin ƙoshin lafiya. Dukkan wanda yake da wasu buƙatu na alkhairi da mu da su duka Allah ya biya. Sannan muna addu'a Allah ya yi sakayya na alkhairi mai ɗimbin yawa tun daga kan sahabban manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama ga baki ɗayansu har izuwa tabi'ai da tabi'ut tabi'ina har ya gangaro zuwa Shehu Usmanu ibn Fodi rahimahullahu da ɗansa Muhammadu Bello da ƙanansa a Sheikha Abdullahi Nadira, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu duka da gafara, da wazirinsa da dukkan sauran almajirai waɗanda su suka mulki ƙasar Hausa a duk inda wata sarauta take zagawa. Malam Yakubu a Bauchi, Malam Adama a Adamawa, ina ne duka waɗannan tutoci 12, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu da gafara. Baya da suka bari Allah ya kama musu ya sa a yi ƙarshen ƙwarai. Sannan muna addu'a ga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa da gafara, da babban almajirinsa a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya taghammadahullahu bi rahmatihi. Allah mulkin sarki ya ji kansu da gafara, ya kama ma baya da suka bari bayan alkhairi. Da Sheikh Muhammad Sani Haya Jingir, Allah mulkin sarki ya kama masa, da mataimakinsa na ɗaya da na biyu a Sheikh Muhammad Yusuf Sambar Gacikun, da kuma a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, dukkansu Allah mulkin sarki ya kama musu, da dukkan shugabanni tun daga na ƙasa har na ƙasa, Allah mulkin sarki ya kama musu, ya musu jagoranci, ya ba su basira na tafiyar da al'umma. Kuma wayoyi da muka samu waɗanda suka yi mana ta'aziyoyi a rasuwan marigayi a Sheikh Abbas Isa Lauya Zaria, Allah mulkin sarki ya ba da lada. Sannan kuma wa'azin ƙasa da aka ƙare a jihar Katsina, Allah mulkin sarki ya sanya albarka mai yawa a ciki. Wani ya bugo mini waya lokacin da a Sheikh Muhammad Sambo Rigacikun ya je ya ziyarci a Sheikh Yakubu Musa Hassan a gidansa a nan Katsina bayan an kammala wa'azi. Wannan irin zumunci Allah mulkin sarki ya ƙara shi, haka ake bukata. Lokacin da ka je yin wani abu a wani gari ka san akwai ɗan uwanka a garin, sai ka biya a yi zumunci, haka ake yi. Muna addu'a ga mai martaba sarkin Tawa Muhammad Adam, Allah mulkin sarki ya kara masa basira da jagoranci. Haka kuma mai martaba sarkin Kwanni da dukkan shugabanni na addini kamar a Sheikh Malam Hassan Isa a nan Kwanni, ko kuma Alhaji Gorko a can Ilela, Allah mulkin sarki duka ya musu albarka, kuma ya kama musu, ya musu jagoranci bisa haƙiƙani da nasara da gaskiya.
bayan haka wannan barnamiji namu na ahallal kalam muna nan cikin makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan kuma mun karanta abin da muka gangaro har muka kawo makarantu irin na nan gida ko na nan yankunanmu a nan Afirka na manya-manyan maluma. To yau kuma bayan mun gama da maganan a Shekha Muhammad Abdullahi Gwandu, a Shekha Abdullahi Nadira kenan, yau sai makarantar Shehu Usmanu mu dubi wannan ƙalubale yadda ya gangaro mana, hatta da makarantu na nan namu na manyan maluma da suka rayu nan Afirka suka rasu, makarantunmu a yanzu sun saba da tafiya irin na wannan makarantu. Shehu Usmanu Ibn Fodi makarantarsa da ya